Ba ka tunanin wani ya zo ko wata ta zo ta yi maki? Allah ne kallon kwallo na zo yi wasan Madrid da ba. To me ɗakin ma ba ta nan ta fita. Ka je ka yi shop a wayan ka mana sai ka kalla. Ya da dai ka banni dai na yi kallon nan anan dan na fi jin daɗin kallon nan wuri. Gaba ɗaya sai a hankali da wai kina cewa wani ba za ki samu zuwa ba sai jibi. Ni na zan iya bari sai wani jibi. Ba za ka gani ba. Shi yasa kawai na gaya maka haka yanzu ɗin ma kawai na ɗan yin abin da zai yi ne. Amma ni gaskiya dai awa kuɗin nan ni ya mun kaɗan wallahi. Haba baby kwantar da hankalin ki mana, wai tsoron me yake ji? Na ce ki saki jikinki. Cikina a sake yake. Yawa. Ka san wani abu? Cikina ka gaskiya bai kwanta da ita. Ba ka tunanin wani ya zo ko wata ta zo ta yi maki? Kamar ya ba abin da zai faru ki kwantar da hankali. Ko ba ni na gaya miki ba? Ba ka tsoron matan ta dawo? Ya za a yi ta dawo bayan ta ga ta fita ba dan Allah ne. Ka ce waye Ke mun da sakura wannan. Lafiya? Ya. Kallon kwallo na zo yi wasan Madrid da ba. To me ɗakin ma ba ta nan ta fita. Ai a daɗi kenan yaya. Dama ta kura mun da ke yaya ina kallo. To tana takura maka in tana takura maka yanzu naira 100 da zaka biya ka je gidan kallon kwallo shine ba ka biya ba. Yaya garin ne an shiga na zabal. Ya a hankali. Wallahi wa Allah. Dan wannan ne kanka da mun gashi. A ga ka je kallon. Ya da dai ka banni dai na yi kallon nan anan dan na fi jin daɗin kallon nan wuri. Ka je ka yi shop a wayan ka mana sai ka kalla. Ya wannan gaba ɗaya dai Ka je kawai na ba. Ya dama da kai maganar da nake so. Maganar da za mu yi da kai yanzu ba zan samu yi ba saboda yanzu ni kai na a gudu nake jira na ake yi ba ta zan yi. Yaya na wanta kuma ta aiko ni guta. Na ne Ka san maganar kuɗin makarantar su. ka je zan zo. To. Na ce le gadin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Jibrin Usman Magu wanda kuka sani da Dan Nufawa, jarumi a masana'antar Maigana Team. Ina masoyan mu da ke fadin duniya gaba daya. Ku shiga YouTube channel din mai suna Dan Nufawa TV domin kallon sababbin comedy buwai da muke ba ku dariya da nishadantar da ku, kuma za mu ci gaba da nishadantar da ku. Ni yanzu roƙon da nake so in ba masoyan mu da ke fadin duniya dan Allah ku daina mun flash.